Salamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗora sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Bayan shekara da shekaru da aka yi da auren Maryam hiyana wanda ta yi zaman ta shiru a gidan mijinta. A cikin satukan nan ne kwatsam sai ga hotunan Maryam hiyana ɗin wanda ta wallafa su a shafinta na TikTok, wanda ya kawo cece-kuce a bakunan jama'a. Wasu suna gani Maryam hiyana ɗin tana niyan yin flashback ne sakamakon ganin ƙawayenta yadda su ma suka fito suke shanawarsu. Amma dai za mu ci gaba da bibiyan shafin ɗin nata na TikTok domin ci gaba da samo labaran nata. Mu kuma ta yadda za mu ci gaba da sambaɗo muku su, muna so ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyin naku game da wannan lamari na ita Maryam hiyana ɗin, domin mu ji duk wasu ra'ayi daga bakinku. Kuma ku ci gaba da bibiyanmu domin samun duk wani labarai na 'yan Kannywood da abin da ke cikinsu. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa domin da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da aka same shi cikin sauƙi. Amana Hausa TV tashar ku ce, tashar labarai na 'yan Kannywood. Ta ku ce, ta mu ce, Amana Hausa TV ta ku ce.